Shahararren fitaccen mawaƙin nan wanda aka fi sani da wato Ado Isa Gwanja. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Da Allah dan uwa ina roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, kada ka sha'afa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora masu inganci. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurbukan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin haka ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Wannan shahararren mawaƙi dai wato Ado Isa Gwanja, idan ba ku manta ba, a baya-bayan ya fitar da wasu zafafan waƙoƙinsa, wanda a yau ma ya ƙara zuwa muku da wata sabuwar waƙarsa mai suna Shagali, wacce ake mata taken cas ta kaskas a cikin waƙar. Sai ma dai kun ji waƙar, wanda idan kuka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu za mu faɗa muku yadda ya saki wannan shahararriyar waƙar tasa da kuma yadda za ku je ku samu wannan shahararriyar waƙar tasa a YouTube channel ko kuma a duk social media da kuke buƙata. Ku biyo mu dai har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda za ku samu wannan waƙar tasa mai suna Shagali, wacce kuma muna sa ran za ku sha shagalin da waƙar da wannan fasihin mawaƙi wato Ado Isa Gwanja ya saka kamar yadda ya saba ƙoƙarin sakar muku akai-akai. Sai dai ina ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, kada ka sha'afa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora masu inganci. Sannan kuma idan ba ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurbukan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin hakan ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV domin jin yadda wannan mawaƙi wato Ado Isa Gwanja yake namijin ƙoƙari a cikin wannan shekara ta 2022, wanda wannan mawaƙi wato Ado Isa Gwanja bai fitar da album ba, sai dai ya fitar da waƙoƙin da suke tamkar da album ɗin, wanda waƙoƙin nasa sun ta trending a social media baki ɗaya. Mu haɗa ku ta cikin wani sabon bidiyo namu domin jin wani shirin akan wannan mawaƙi wato Ado Isa Gwanja. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Mun gode, wassalamu alaikum.